Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da wannan lokaci. Ga dukkan alamu dai Solana da BNB yau su ne akan wuta, wato last 24 hours changes ɗinsu. Solana ya yi wuta sannan BNB ya yi wuta. Muka duba Solana recently, kowa ya san price ɗin Solana ya daida $20 lokacin da aka yi diff, wanda yanzu is currently trading around $130, wanda ya ji $116, wanda idan muka je muka duba komai da komai nashi, wato 24 hour high din shi akwai 24 hour volume din shi ne $221.35 million. Gaskiya wannan kwadin yana yin wuta. Ga BNB ma nan a gurguje, ga BNB nan shi ma yana yin wuta sosai da sosai, wanda yana kokarin ya je ya koma all time high din shi inda ya baro ya dan crashin kadan, which is gashi nan wajajen gashi nan wato 519.0. so now abubuwan da suka yi wuta shine akwai su Doge sun tafi by 3%, akwai VET, akwai Matic, akwai BTC, akwai DOT, akwai ADA wato ADA, akwai kuma Ethereum. Kai kuma san wani abun mamaki, na duba Ethereum din nan still yaushe ne ma ajiyar na, sai lokacin da aka shiga deep din nan na ba wani recommending wani inda na ce lallai sai Ethereum a 1700. I don't know if that guy bought it. Congratulations, ya samu arziki dangane da shi, wanda I am among the people that bought this Ethereum. Alhamdulillah, mun sassa Ethereum, wanda kuma muna tunanin our next target should be 4,379, which is so ya koma zuwa wato wannan wajen nan. So is a good investment idan kana da capital, za ka sanya kudinka a cikin Ethereum domin ka yi investing, domin ka ga abin da yake wakana dangane da shi. So now, in ba ku manta ba, jiya mun yi bayani akan futures trading. Min da ne bayani sosai da sosai dangane da futures trading. A duk lokacin da ka shigo futures trading haka za ga platform din ya buɗe ma, inda na samu waɗansu sun yi bayani dangane da wato wannan shi futures trading, inda suka yi bayani cewa ba za su gane amfani da kwamfuta ba, musu amfani da waya. So na faɗa muku, idan ku zo nan za ku mai da shi isolated, sai ku danna confirm. Kun ga na adjusting din shi, isolated na adjusting din shi nan wajen leverage, sai ka zo ka dashi ka mai da shi can baya wani ya kai confirm a nan shi. Abin da ya sa muke mai da abubuwa zuwa isolated shine, abu na farko shine idan kuka duba da kyau za ku ga cewa shi isolated dama an yi shi ne for the purpose of idan kai transfer din kuɗi ko shiga market a nan ka faɗi adadin, ka duba a nan kasa BNB, kasa USDT din ka kashe, kamar da kuke ja kun ga a nan kasa gashi nan ina da USDT wajen max buy din nan, wajen take profit and stop loss nan ina da USDT guda nawa 0 point something. To idan ka zo ka shiga ka ja nan a layin iya ba zai tabo, idan iya wannan na shiga so now iya wannan na shiga, so iya wannan market din da na shiga, idan nan na ba wasu USDT a nan, kun ga daga nan nake diban abin da yake nan ko kun gane. So idan na shiga kasuwan da shi da isolated, iya wannan idan ya zo kasuwar ta ya kasa ta tafi against me, ba zai dauki wanda yake ragowa wannan ba. In kuma ka zo ka mai da shi crossed, ko da ka sa shi a haka, in kasuwar ta ci gaba da yin shi, idan ka shiga da yin kasa da shi, to zai zo ya ɗibi wadda suke nan wajajen. Wato idan kasuwar ta yi kasa zai ɗibi waɗanda suke nan wajajen. Ina fata an fahimta. To shi na da karkace, kuma limit ɗin shi ne a nan kun ga akwai wajen post market, stop limit, akwai stop market, akwai trailing stop da sauransu. Wannan shi ne wajen take profit. Idan ka zo ka ɗan latsa shi kamar da ku gani, zai nuna ma gashi take profit and stop loss. Akwai reduce only ɗin shi kuma ba shi da wani amfani a nan, shi ne kan ku amfani da shi, ku amfani da take profit always. Idan kuka shiga position za ku ga market ɗin ku ta zo a nan wajen, a nan za ku gan shi. In kuna shiga position na market, sai ku zo ku yi danna alamun take profit and stop loss. Idan kana cikin riba, akwai option da zai zo mana dan icons, kaga dama za ka iya fita da profit ɗinka, sai ka exit din market ɗin. Waɗannan su ne coins da suke cikin futures trading kadai. Kun gansu gaba ɗaya su ne a cikin futures trading. Akwai value USDT, akwai gasu nan dai da dama, wanda muka je muka duba uwa shine akwai wato akwai su bitcoin da suna ciki, akwai YP din nan shi nan ana trade da shi $39,636, inda ya dawo wannan kudin. Kun san all time high din wannan abun
ya je a cikin spot da ya kai wani babban kudade, wanda kuma idan muka duba na akwai ANKR, akwai HOT, akwai ZIL, akwai LRTC. Idan kana so ka sanya wani abu a favorite ɗinka kamar yadda kuke gani anan, abubuwan da nake trading din sanya sa a favorite dina, in kana so kai shine zaka zo ka shiga cikin wani coin haka, idan ka bude shi kun gani idan ya zo kamar haka nan zaka duba wajen wannan star din ga tana nan sama, wani waje gashi nan kun ga ai star din ta kawo a saman nan, wato gashi nan ta dan kawo da na taba ta, in ne taba ta za ga wata kawo ba, in na taba ta kuma za ku ga yanzu kun ga na ce da yanzu gashi nan na ƙara kunna ta, to na sa shi a favorite kun ga I1 INCH ko, so dai za ka zo nan wajen perpetual sai ka zo favorite za ku gan shi gashi nan a ƙasa na riga. To duk wanda yake is favorite abinda ka fi trading shi zaka je ka sa shi a wannan wajen. Ina fata an fahimta, so insha Allah wannan bidiyo anan zamu dakata. Ina fata an fahimta da wannan nake cewa sai an jima, on happy trading and goodbye.